Turkashi ana wata ga wata a cikin shirin labari na mai dogon zango. A yanzu haka tabbas mai martaba ya umarce Abba Galadima da ko ya ɗauko yaronsa ko kuma shi ya sa a je a ɗauko sa ta ƙarfi ko suna so ko ba sa so. Mai martaba ba zai taɓa mantawa da irin cin mutuncin da aka yi wa garin Gabas ba. Domin tabbas shi da kansa ya aika maƙarrabai da su ba wa mahaifiyarsu mai haƙuri, to amma sai dai ta hau dokin fushi ta ma ƙi sauraron mai martaba. Sai ma wasu maganganu marasu daɗin ji da ya biyo baya. Wannan dalilin ne sa mai martaba a yanzu ya lashe takofin cewa ana haifan yaron nan ana yaye sa ko kwana ɗaya ba zai ƙara ba. Za a karɓo sa a dawo da shi domin ya tashi cikin aminci, cikin annashuwa da ƙoshi da duk abin da ke nema a bashi. Sannan ya tashi da izza ba irin na babansa da aka mai da shi sha-sha-sha ba. To masu sauraro, kar mu cika ku da dai wato bayani. Muna so ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye da fina-finai waɗanda suke na mallakin Kannywood. Mu dai burinmu ku danna subscribing da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Tabbas a yanzu haka mai martaba ya aika a karɓo ɗan Abba Galadima domin ya gaji da jiran cewa za a kawo sa. Shi in ta shi ne ma zai sa da ƙarfi a karɓo su, to amma sai dai cinda sun nuna cewa kar da a yi haka to ya bi ta tasin, amma tabbas sai an karɓo yaron nan. Kuma a yanzu ta daga wani ɓangare kuma ya umarci Abba Galadima ya je ga 'yar gidan Sardauna. Kamar yadda yake tambayansa ya suka tattauna. Tabbas zuwan Abba Galadima Sardauna wajen gidan Sardauna ya yi arba da yarinyarsa, sannan ya ji har cikin ransa yana masifar santa. Ita ce mace ta farko da ya fara gani bayan Sumayya da ya ji ya kware mata, wanda a yanzu haka ma sun samu fahimtar juna a tsakaninsu, har ya isarwa da mai martaba abin da suka tattauna. Yanzu kawai jira ake a ɗaura aure tsakaninsu, shi ma ya huta da wannan tunanin Sumayya da yake ta yi, ita da ta je can ta yi aurenta. Amma shi har yanzu ya kasa cire san Sumayya a cikin ransa. Wannan dalilin ne sa mai martaba ya umarta, kuma sannan ya bi umarnin mai martaba kuma ya ga daidai. Domin waccan tana da hankali ga kyau ga nutsuwa. Wannan dalilin ne ma ya ƙara jan hankalinsa ya ji yana santa. To masu saurare, laifin daɗi ƙarewa kamar yadda Hausawa suke cewa. Duka-dukan mu anan muka ga ƙarshen shirin mu, to amma sai dai muna mai ƙara tunatar da ku da idan wannan shine ziyaranku na farko a cikin wannan channel namu mai ɗumbin albarka, to ku daure ku danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye da aikace-aikacenmu da muka saba yi muku su dinga zuwa gare ku da zarar mun ɗaura shi akan lokaci. To masu sauraro, duka-dukan mu, bissalam.